Barka da warhaka jama'a. So ina so nuna mana da za a yi connecting ɗin Wcoin wallet. So idan mutum ya shiga cikin Wcoin, da farko dai mutum zai yi wannan, ya tabbatar yana da Trust Wallet. So zan je nuna mana shi idan ba a san shi ba. So Trust Wallet, in mutum ya je Play Store sai yi downloading. Okay. 2 days 3 days na yi staking ɗin wallet ɗina lokaci bai wannan ba. So da farko mutum ya shiga wajen task, ma'ana nan wajen task gashi nan. Mutum ya shiga gashi sun ce connect Trust Wallet. So kafin mutum ya shiga, ko kuma mutum in ya shiga ma dai, in ka shiga na sama connect Trust Wallet gashi zai ce maka ka je ka ɗauko ton address a Trust Wallet sai ka zo. To abin da mutum zai shi ne sai mutum ya tafi zuwa Trust Wallet ɗinsa. So yanzu ni gashi nan ne Trust Wallet ɗina. Ina tsammani na taɓa yin bidiyo akan yadda ake buɗe Trust Wallet. So in mutum bai iya ba, yi mun magana zan tura mishi bidiyo yadda ake yi. So da farko idan mutum ya shiga sai ya duba can sama gashi nan wajen, sai ya taɓa wajen. So mutum ya taɓa, yau gashi ya kawo wajen search, sai mutum ya rubuta ton. Gashi na taɓa ton, sai mutum ya nemo, zai kawo abubuwa da yawa. Sai mutum ya duba ton ɗin. Oh God, na buɗe abubuwa da yawa ne ɗin. Wannan ma ba shi bane, ba ton coin bane, ton kawai za a gani. Oh God, ko network ne ba kyau. Yau gashi nan wannan, ɗan sabuwar wannan gashi wannan ton ɗin shi ake buƙata. Sai mutum sai ya kula, ba ton coin ba, ton kaɗai kuma ba ton mai i ba, ton haka. So sai mutum ya taɓa nan ya buɗe shi nan gashi nan kamar yadda na sama nan yake blue, shi ma an taɓa shi zai zama blue. Yauwa ya buɗe kenan. To sai mutum ya taɓa shi. In ka taɓa shi sai ka taɓa wajen receive nan. Kana taɓa receive gashi nan ya kawo maka copy, sai ka danna copy ɗin. Yauwa so ya copy kenan. Sai mutum ya tafi, ya je can ya koma Telegram. Gashi nan inda aka ce type here nan. So sai mutum ya pasting ɗin address ɗin, sai ka ce connect wallet. Gashi nan wannan, sai ka danna shi, kana dannawa shi kenan ya gama connect wallet. So masha Allah, wannan dai shi ne yadda ake yi. So duk wanda bai san yadda ake buɗe Trust Wallet ba sai ya yi magana, insha Allah sai ya wannan ɗin shi.